Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu yan uwa musulmi, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah yau yan uwa za mu ɗan yi bayani ne game da wani sallah da ake yi domin mutum ya yi shamaki ga waɗanda suka tafi aikin hajji zuwa Makkatul Mukarrama, zuwa Makka kenan. Wannan sallah raka'a biyu ne, kuma a wannan sallan idan mutum ya yi wannan sallar raka'a biyu, mutum zai samu kwatankwacin ladan waɗanda suka yi tafi aikin hajji. Shi ma Allah zai sanya shi a ciki, zai ba shi ladan wanda suka yi wannan aikin hajji. Sannan har wala yau shi wannan sallan idan mutum ya aikata, sannan mutum kuma idan mutum ya roƙi buƙatun shi, insha Allah a nan take Allah zai ansa mai buƙatunsa. Lallai ita ma wannan sallan akwai sauran amsan addu'a idan mutum ya roƙi buƙatun shi bayan ya gama yin wannan sallan, insha Allah. Da Allah ɗan uwa, idan farkon zuwanka ne wannan channel ɗin, da Allah ka daure ka danna mana alamar liking, sannan idan baka mana subscribe sannan da Allah ka yi mana subscribe. Kamar yadda muka ambata, wannan sallan raka'a biyu ce. Bayan mutum ya karanta Fatiha, sannan sai mutum ya karanta suratul tauhid. Bayan suratul tauhid kenan sai mutum ya kuma karanta wannan ayan ko kuma ya maimaita, insha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. كزي أكوني ركعة haka ma zai a raka'a na biyu. In mutum ya gama ne shine sai mutum sai ya zauna, sai ya daga hannu ya roƙi bukatun shi, da kuma ya ma musulmi da kowa addu'a, insha Allah, da duk abin da yake da bukata zai iya roƙa a wannan cikin zaman, insha Allah, kuma bukatun za su biya nan take, insha Allah.